masu matsala ɓangaren ƙarfin azzakari, kana da buƙatar ka samu maganin ƙarfin azzakari ingantacce. Duk wanda zai ce maka ka bashi maganin ƙarfin azzakari to zai ce maka ya gwada bai dace ba. Kana da buƙatar ka samu maganin ƙarfin azzakari ingantacce, in Allah ya yarda in dai ka jarraba shi a ranar wallahi ko mutuwa ya sai ya tashi, albarkan Muhammadin Rasulullahi. Malam ka samu taɓarya, ka san taɓarya ai wacce ake daka kan inda yake da tudu, ka rubuta lam taskun, zan kafe muku hatimin gashi nan ya fito, lam taskun kafa 7 zaka rubuta akan taɓarya, lam taskun. Idan ka rubuta ka wanke rubutun, idan ka wanke rubutun akan taɓaryan, bayan ka rubuta ka wanke, sai ka samo saiwar hankufa ka zuba cikin rubutun, sai ka sha. A tsaye ake shan rubutun, kada a manta a tsaye ake shan rubutun. In ka sha a zaune zai zauna, babu ruwana, kar ka ce sayyidi Khalil ne ya baka abin da ya kwantar ma da azzakari. A tsaye ake sha. In Allah ya yarda ko aljani aka aika ma cikin azzakarinka wallahi sai ya miƙe. Ƙarfi zaka ga abin al'ajabi bijayar Rasulullahi. Ka jarraba zaka yi wa Allah godiya. Wassalamu alaikum.